ko na mutu bukar bai aure bintu ba zan taba yafe mishi ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kenan amma ina ne tabbatar muku in har kuka bari wannan abin ya kasance wallahi dukan ku sai kun yi nadama kun cika ci gaba da zuwa min da irin wannan magagan sai na tsine miki kawai na ba su aure ha ila illallah abba kai hakuri gaskiya ba zan iya auren Aisha inna lillahi inna ilaihi raji'un nana Aisha salamu alaikum ga halin tozar ce hadda ke yawa kai to barki jin gaya miki ba wata soyayya mu dai mu riga mun shirya ba wanda ya isa ya canza mana wannan abu ko kina so ko shi yana so ko ba kwa so sai an yi aure to shikenan Allah ya ba ku hakuri amin aure kuma sai an yi sai dai sai kika mutu ko shi mutu duk jarabar ku